Aƙalla an rasa kimanin mutum 2,675 a fafatawar da aka ta kwana 12 tsakanin aljanu da kuma bil'adama a ƙauyen mai shayi. Barkamu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a cikin ɗin ta mai albarka mai suna Hausa Fact Studio, wadda ke kawo muku labaran duniya da kuma tatsuniya da labarai na hikaya a kowane lokaci. A daren da wata ya ɓace daga sararin samaniya, iska ta tsaya cak kamar an hana ta numfashi, tsuntsaye suka yi shiru, duk wannan koke-koken nasu babu shi, yayin da karnuka suka fara kuka ba tare da wani dalili ba. Daga nan ne sai ƙasa ta fara girgizar ƙasa ba irin wanda aka sani ba, girgiza ce ta alamun tsoro, domin kulalle wani sabon abu zai faru. Hakan ya fara faruwa ne sakamakon wata yarjejeniya da ake zargin wasu matasa baƙi sun shigo garin mai shayi, domin kuwa sun bi ta wani gidan tururuwa wanda aka hana bi saboda waje ne wanda shaidanu ke yin rayuwarsu da kuma bukukuwansu yadda suka saba na al'ada. Ko shakka babu a wannan dare ne aka fara tabbatar da cewa yarjejeniyar da suke tsakanin shaidanu da aljanu da kuma mutane ta fara karewa. Duk da cewa yarjejeniyar ba wai rubutacciya bace ba, amma dukkanin ɓangarorin guda biyu sun riga sun san iyakarta, babu wanda yake shiga tsakanin wani. Amma a yanzu an riga an take ta. A wannan lokacin ne wasu daga cikin shaidanun suka fara ɗaukar siffan mutane daga cikin tsoffin makabartu da kogwanni masu duhu da kuma dazuka da aka manta da su tsawon lokaci. Aljanu suka fara fitowa, ba wai kuma aljanu ne na almara ba, a'a aljanu ne na gaskiya wanda suke ɗauke da jini a jikinsu da kuma manyan haƙura kafta da kuma idanu masu tsabar tsananin haske, wanda kuma hasken su ke da zafin da in sun kalli abu zai iya kamawa da wuta, musamman itace ko kuma leda ko kuma wani abu da sauransu. A wannan lokacin ne wasu daga cikin shaidanun suka fara ɗaukar siffan mutane, suna kashe bil'adama ba tare da an sani ba, salin alin. Wasu kuma suka bayyana a bayyane da siffar su ta shaidanu, kuma suka dinga tsorata bil'adama, yayin da kuma wasu daga cikinsu suka dinga rusa gine-gine kamar takarda. Kana cikin gidan bene sai ka ji an cakar kasan benen ya rubuta da kai, yayin da wanda suke a gida flat house sai su ji an wullo musu wani gungumen dutse wanda duk inda ya sauka ya tashi daga aiki. A daidai lokacin ne kuma wutar lantarki ta riga ta katse, domin ko shaidanu sun yanke ta, wayoyi suka mutu, ba dama wani ya kira dan uwansa ya faɗa masa a halin da yake. Birane suka koma duhu dindim, yadda ka san ba a taɓa yin halittar wani abu mai suna haske ba. A daidai lokacin ne da iyaye ke gudu da jarirai a hannunsu, kuma in suka musu nauyi sai su yadda su. Maza manya suke kuka kamar ƙananan yara, kowa hankalinsa ya riga ya tashi ba tare da sanin ma me yake faruwa ba. Sai dai wasu daga cikin mutanen gari sun fahimci cewa lallai yaƙi ne ya bulla tsakanin musu da aljanu, duk da cewa ba su shirya ba. A nan ne mutanen da suke da kibiyoyi da kuma bindigu suka dinga harbawa, amma kuma harbin nan baya tasiri akan wannan aljanu, yayin da wuka ba ta ratsa jikin musu, sannan kuma bindiga ma in an harbe su ba za ta yi musu komai ba. Hakanan shaidanin nan suka dinga hallaka mutane sosai, babu ma adadi, duk irin adadin da za a faɗa sai dai a kimanta. A daidai lokacin da kuma duk wannan barna da ake yi, ainihin sarkin aljanun ma bai ma riga ya bayyana cikin yakin ba, yayin da yana a can cikin jeji wanda ma ba a san sunan wannan jeji ba, sai dai sarkin aljanun sunan shi Zaharakul Kuddani, wanda shine sarkin rundunar duhu. Sai dai an jiwo maryarsa ya ɗaga ta da ƙarfi yana cewa, ku fito nan bil'adama, ku ga rashin kyautawa, duk wanda yake ganin ya shirya to mu ma mun shirya, kuma yanzu ba za mu ɗaga kowa ƙafa ba. Tabbas wannan shugaban aljanu halitta ce da shi wadda ba ta da kyan gani, domin kuwa idanunsa guda biyu sun yi ja kamar jini wanda ba taɓa bushewa ba, ko kuma in ce muku irin barkonan ɗan munci mai mugun yaji. Sannan kuma fuka-fukansa sun riga sun rufe sararin samaniya gaba ɗaya, inda duk inda ya taka a ƙasa sai wajen ya rubuta. Yanda ka san an ɗauko mota katafila an samu haƙorin nata an kafta da ƙasa. Ai kuwa shugaban aljanun nan shi ma ya tunkaro cikin gari. A rana ta farko ana ka dinga buga yaƙi da shi da mutane da kuma aljanu yaransa, yayin da dubban mutane suka dinga rasuwa, aka rasa gane ma wani irin mataki za a ɗauka. Haka rana ta biyu
aka dinga tafka wannan rigima. Tsoro ya mamaye zukatan mutane har rana ta 3, ta 4, ta 5, ta 6, ta 7, ta 8, ta 9 har aka zo rana ta 10. Mutane suka fara shakka da kansu. Wasu suna cewa wannan yakin ya fi ƙarfin ba za mu iya da shi ba, sai dai Allah shi ke mana gaba. Wasu kuma suna cewa ai wannan yaki ba mafita. Amma a cikin wannan duhu haske kaɗan sai fara fitowa, yayin da Allah ya zaɓi wasu mutane kaɗan masu ƙarfi wanda ba su da mulki, amma mutane ne wanda suke da tsarki a zuciyarsu. Mutum na ɗaya shine Malam Haris, malamin Qur'ani da ya sadaukar da rayuwarsa ga ilimi da kuma ibada. Mutum na biyu ita ce Amina, budurwa mai zuciya tsarkaka wacce addu'a take kona aljanu. Mutum na uku shine Janar Sadiq, wanda soja ne mai jarumta wanda bai taɓa juya baya a fagen yaƙi ba. Malam Haris ya ce kowa da kowa ya fito, ka zo akwai laƙani. Ya ce aljanu da kuke gani ba su fi ƙarfinmu ba, sai dai rauni na ɓangaren imani da mantuwa da muke da shi. A sannan yake cewa kowa ya fito, za mu haɗu a wannan filin mai suna filin hawaye. Aiko haka mutane suka tattaru suka zo aka je filin hawaye, inda malam yake cewa kowa ya karanta ayatul kursiyu a zuciyar shi, sannan kuma ya ɗauki dutse gungume mai guda ɗaya hannun shi. In mun je filin za a yi yaki. Nan kuwa aka je wannan wuri mai suna filin hawaye, wurin da jinin mutane da hawaye suka dinga gauraya. Sama ta yi ƙara mugun duhu kamar dare na har abada. Ƙasa ta tsage, hayaƙi da wuta sun lullube komai. Yayin da wannan shugaban aljanu mai suna Zaharakul Kintayi ya fito yana dariya mai sa ƙashi ya kama rawa. Amina ta tsaya gabansa, jikinta yana yin rawa, amma zuciyarta cike take da imani. Ta ɗaga hannayenta sama da hawaye na zuba, take cewa ya Allah, kai ne ubangijin sammai da ƙasai. Kada ka bar mu cikin wannan hannun azzaluman da suke zaluntar mu. Sun kashe masu sallah, sun kashe yara ƙanana, sun kashe tsofaffi, sun kashe dattijai. Da zarar ta yi wannan addu'a sai ga wani haske ya sauko daga sama kamar walƙiya. Sai ita Amina ta daga katon dutsenta ta ce Allahu akbar, ta wulla wannan katon aljani. Ai kuwa da ya bugi wannan jikin aljani mai suna Zaharakul Baiti, sai kaga wannan aljinin yayi ihu mai sa duniya ta girgiza. Nan da nan jikinsa ya dinga babbaka yana zagonyewa. Mutanen gari suna ɗaukar dutse suna yin kabbara suna cewa Allahu akbar. Sai a wullawa aljani, sai ga aljani ya tarwatse. A nan kuwa an yi gawawwakin aljanu sun kai miliyan 677. A wani bangaren kuma aka ce miliyoyin da suka mutu ma ba za a iya bayyana su ba na aljanu, da cewa aljanun sun kashe mutane dubbai wanda su ma ba za su iya ba. Ana cikin wannan yaƙi, matasa da kuma mutanen gari suka tabbatar da cewa ana yin nasara. Yaƙi ya ɗauki kimanin kwana na 11 zuwa na 12. Ko shakka birane sun lalace, zuciya da dama sun kare. A ƙarshe aljanu suka fara ja da baya, domin ku ƙarfin ayar Allah da kabbaran nan ta Allahu akbar da ake faɗa kafin a wulla musu dutse su dinga rushewa. Ba dan wai sun ƙare ba, amma dan an riga an kore su an fi ƙarfinsu. Ko shakka babu aljanun dukkaninsu aka neme su aka rasa sau gudu. Bayan kwanaki kaɗan da yin wannan yaƙi, sai Malam Haris ya ce idan bil'adama suka sake manta Allah, suka daina bibiyar al'amarin yau da kullum suna addu'a suna kai gurin wajen Allah, to daman komai zai dinga faruwa. Sannan kuma wannan yaƙin da kuke gani zai iya dawo a sabo. Don haka ya kamata a ci gaba da biyayya ga Allah, a dinga sallah guda 5 a rana, a dinga istighfari da kuma salatin annabi. Domin kuwa duk wannan nasarar da muka samu a cikin wannan yaƙi mun same ta ne saboda daraja annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Al'umma gari suka shiru, kowa ya shiga tattayinsa. Amma duk da hakan aka dinga jiyo wata magana daga sama, ana cewa ai za mu dawo ne bil'adama mu kyale ku ba mu kyale ku ba, don kuwa kun ci mutuncin mu, ba za mu aminta ba. Wannan shine ƙarshen labarin na wannan lokaci, inda aka fafata yaƙi tsakanin gungun ifridai da kuma bil'adama. Sai dai bil'adama sun yi nasara saboda rike addu'a da suka yi da kamun kafa da shugaban halitta annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Mun gode da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci.